Assalamu alaikum in class, wannan shi ne darasinmu na yau, muna nan a cikin littafinmu na teach yourself koyi da kanka. Conversation hira ko magana duk ɗaya ne. Conversation hira. I have not seen you yesterday. I hope you are fine. I have not seen you yesterday. I hope you are fine. Jiya baka fito ba, ina fatan dai kana lafiya. Jiya baka fito ba, ina fatan dai kana lafiya. I am fine, just feeling tired. Lafiya lau, gajiya ce dai na yi. I am fine, just feeling tired. Tired, gajiya. Lafiya lau, gajiya ce dai na yi. We did hectic work yesterday. Mun yi aiki mai wahala jiya. We did hectic work yesterday. Mun yi aiki mai wahala jiya. So, is there any work that will be difficult for you? So, is there any work that will be difficult for you? Yanzu akwai wani aiki da zai baka wahala? Shi yake tambayan shi. Yanzu akwai wani aiki da zai baka wahala? Who am I say any work is easy for me? Who am I say any work is easy for me? Ni wane ne da zan ce kowane aiki ba zai bani wahala ba? Ni wane ne da zan ce kowane aiki ba zai bani wahala ba? What do you plan for your wedding? What do you plan for your wedding? Me ka shawarta game da aurenka? Me ka shawarta game da aurenka? So anan za mu tsaya sai kuma gobe idan Allah ya kai mu shi ma za mu tashi daga inda muka tsaya. Kasance tare da mu. Yau.